sarki ubangiji na ka bani dama na rera wake kayo salati da annabi na manzon makaunar sana arena kasa sahabu ubangiji na su matsora yawa ga sunna muna ta murna ba ma bulaye burin masoya aure na kauna ango amarya murna suke yi Allah ka sa ku zama na kauna ko damke sunna annabi na aure gare mu nasara ce ango amarya kun yi dace zaman ku tara ku kasance ku kyale duk wanda zai raba ku ruwan zuma da su ne an kuka sha sai gaba amarya daura aure muna muke yi auren su ne gami da kauna daga ciki mun kawo taya ku ango amarya ku so ku taka shawarata duk da na san ka karanta nauyin amarya yana saman ka haka ilahu ya hukunta farin ciki ba bakin ciki ba wani amarya ka yi kulawa daura aure muna muke yi auren su ne gami da kauna daga ciki mun kawo taya ku ango amarya ku so ku taka ni zakura dan alela ne ni dan gurgutullo ake kira na fata da Allah ya bar ku tare ango amarya sai wata rana so ne gami da kauna farin ciki mun